Assalamu alaikum ƴan uwa, nan waya house ne, wani guri da ake aje magunguna sai kuma a rarraba su a dukkanin Gaza, a rarraba su zuwa asibitoci, nan ake kaiwa asibitin Al-Aqsa da kuma Darul Bala a tsakiyar Gaza. Waɗannan 'yan asaran, waɗannan tsinannin, waɗannan jinin Fir'auna, waɗannan gara ma Fir'auna da su, wallahi tallahi suka je suka kai hari gaba ɗaya suka lalata. Yanzu dan Allah dan Annabi, ta yaya wai Hamas za a yi muku ruɗu, ta yaya za a yi muku ruɗu da wai ku aje makami a zo a yi sulhu, bayan kun sani Qur'ani ya gaya muku ba su taɓa cika alƙawari ba, balma an ce kar ku isa yaudare ku aje makaminku, saboda su mayaudara ne, maha'inta ne, ba su taɓa cika alƙawari ba. Wannan magana kai, amma 'yan Hamas su amince. Yanzu da ne ka kalli yadda suke musu, in sun musu ɓanna su ma nan koyaya za a ji daɗi, koya za a ji daɗi. Amma dan Allah dan Annabi, amma muna fata su farfaɗo kamar yadda na faɗa. Irin wannan kana nan sai an yi, sai ka ji wasu daga ciki sun ɓalle sun ce sam la, sun ce wallahi sai dai su mutu, ba su taɓa aje makamansu ba sai inda ka ci. To muna fata haka ta kasance, amma mutanen Falasɗinu suna buƙatar addu'armu. Wallahi sun dawo musu haikan da ta'adi, sun dawo da wancan abin da suke irin na wancan karan da kuka sani, irin shi ake yi a Gaza. Wallahi majority al'amarin Iran ne ɗauke hankalin mutane kawai, sun ɗauke hankalin mutane, sun san yanzu kuma shine hikimarsu, sun san hankalin mutane yana kan Iran, ana dukanta, ana tsokanarta ta je ta dinga kai hari, a dinga ganin ana dukansu ana jin daɗi. To a daidai lokacin da su kuma suke ƙoƙarin mamayar Gaza, mamayar ƙarshe, wannan 'yan zanga-zangan a ƙasashe suna damunsu saboda suna hana su rawar gaban hantsi, saboda suna matsa gwamnatocinsu, ana damunsu da makamantansu akan Gaza. Ya kamata 'yan uwa abun Gaza nan mu fara yaɗa shi ma, mu dawo da shi, mu ci gaba da yaɗawa a gani, a san fa ana ɓanna a Gazan nan. Allah ka musu mafita. Allah nan abun tausayi, wata mata ce ita ma, ka kalli yadda suka harbe ta, sojojin IDF ɗin nan, na mutane ba su da imani, wallahi tallahi, Allah ya tsine musu albarka, Allah ka ɗaiɗaita suka wulaƙanta su. Nan kuma mafi munin bidiyon shi kuma, wallahi tallahi shi ma sojojin IDF ne suka, a wannan da kuka gani a zagayo, wallahi tallahi suke wa wata mata fyaɗe a titin Allah. To ko da ke ai koyaya su sun saya, ai ba kamar ƙannansu 'yan ta'addan da suka raina ba. Mu 'yan ta'addan Najeriya ba ai ba su saya ba, haka suka yi bidiyo suna yi mata fyaɗe a titin Allah, wallahi haka suka yi bidiyo na tashin hankali. Muka gani, muka yi wani irin kuka da bamu taɓa jin irin shi ba, wallahi tallahi, wallahi tallahi. Mafi muni abin da zai baka mamaki 'yan uwa, na faɗa, kai tunani kaga da Siriya da Isra'ila da sojojin Saudiya, da sojojin Saudiya, da Boko Haram, da Al-Qaida, da ISIS, dukkanin waɗannan wulakurawan duka aiki iri ɗaya suke yi, duka kisa iri ɗaya suke yi, duk ta'addanci iri ɗaya suke yi. Wallahi duk masifa ka kashe masharabinsu guda ɗaya ne. To me gamin wanda ya ce yana yin abu don Allah? Me gamin abin da yake yi da wanda sojan Isra'ila IDF yake yi ba Yahude? Me gamin gwamnatin Saudiya da ita a gwamnatance take, ita gwamnati ce, ita ma take yin irin aikinsu? Me gamin da Siriya Aljolani da jama'a shi shine har wancan ɗan rainin hankalin zai ce wai ya canja, wai abin da ya zo da shi da wani abu, wanda tun ran da ya zo Siriya yake kisa, yake shan jini, wanda tun kafin ya zo yana Al-Qaida, yana kai, mutane suna raina kansa hankali. An waye yanzu,
ana ƙarni na 21 ne, a dinga tuna musu ƙarni na 21 muke, muna 2026 ne, duniya a hannun kowa take, wallahi duniya a hannun kowa take, ba jahili yanzu sai mai son zuciya. Duk mutumin da yanzu ya ƙi ganin gaskiya wallahi yana sane take ta, amma abu kar yake, nan layin mummuna ne, nan layin kyakkyawa ne, kawai ka zaɓi inda kake so ka kasance, shikenan ra'ayinka ne, ba wanda zai tilasta maka. Allah ka bar mu a gidan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka raba mu da maƙiyansu. Kuma irin disamtin wannan aikin haka Yazid bin Muawiya ya aikata a musulunci. Shekara 1300 da wani abu, kusa shekara 400, sak kobo da kobo yadda Yazid ya yi, haka nan mutanen Isra'ila suke yi, haka mutanen Saudiya suke yi, haka Boko Haram take yi, haka ISIS take yi, haka Al-Qaida take yi, haka Shabab take yi, duk inda ƙungiyoyinsu suke haka suke yi. Wallahi. Amma duk masifin mutum da camfin da sharrin mutum, ba za a kawo maka bidiyo an ga sojan Yaman yana haka na arewacin ba, ba za a kawo maka bidiyo an ga dan Hezbollah yana yi ba, ba za a kawo maka bidiyo a ga IRGC yana yi ba, ba za a kawo maka, ba a taba kawo maka bidiyo a ga Hamas suna irin wannan aikin ba, da yake su suna yin jihadin fi sabilillahi ne, shi yasa Allah yake tare da su, yake tare da su. Wai a zo a kalli wai ta'adin da ake a Siriya irin wannan abin, wai malami a bari ya zo yana cewa wai muna munna Siriya da wai sunna ta ci Siriya. Ba kunya ba tsoron Allah, mutum profesa ya zo yana kare ta'addanci, yana danganta kanshi da ta'addanci. Profesa Sukutun ya zo yana kallon dan ta'addan duk duniya, wai yana kiran shi da dan siyasa sunna ta samu nasara. Wannan wace irin sunna ce? Da irin wannan, da irin waɗannan mutanen kai danganta ka da su, ba gara a ce kafiri ne ya karɓi mulkin Siriyan ba? Kamata ƴan uwa mu waye, wallahi wannan zamani ne da ba uzuri a cikin shi. Ko ina a social media in dai akwai babbar waya a hannunka kana sarrafa ta, saƙon gaskiya yana faɗowa, ana ganin yadda zamani yake juya. Ba wata ƙarya da alaye, addinin ka fito ka nemi na gaske. Ba ruwan Allah da kan cewa wai wannan ya ga, in wannan ya gaya maka, wannan ya gaya maka, me amfanin hankalin da Allah ya sa maka ka zauna ka tantance ta gaske da na ba daidai ba? Ba ruwan Allah wallahi, ba abin da zai hana Allah ya kona ka. Ai ya fi ka sanin dalilin da ya sa maka kwakwalwa, bai baka irin ta dabba ba, ya sa maka ita, ya baka memory gig mai zurfi a cikinta. Ya ce maka kuma a Kur'ani ba za ka hankalta ba, ya ce maka kai hankali, ya ce maka kai tunani, duka Allah sai ya ce maka kai, dan ya kafa maka hujja. Amma sai zo wani ƙato ya zo ya ce maka, ya zauna a munbari ya ce maka wai shari'a sabanin hankali, wai addini ba a suwa shi da hankali. To da me za a je in addini ba a zo hankali a ciki ba, da me za a yi? Nan kuma Allah ya ce ma wanda ba ya da hankali ma ba littafi akan shi, yaro ba littafi akan shi. Saboda Allah ya san kwakwalwar yaro a lokacin ita renanta ake yi, bata girma ballantana ta san daidai da gaskiya, sai da ta balaga samma ya bude mai littafi. Haka nan mahaukaci, daga lokacin da mutum ya haukace an ajiye mai alƙalami, saboda an san ya kwakwalwar ta shiga matsala, ba ta iya aikin da ya kamata ta yi ba. Amma kai ba yaro ba, kai kuma kana kwakwalwar taka ba mahaukaciya ba, ya baka kai nazari. Haka kawai ka zauna ka ce wani ya zauna ya shirga ƙarya ya faɗi sarran shi, ka zauna ka ce kuma nashi zaka karɓa, kai tunanin kuma ka haɗu da Allah lamun lafiya? Ƙarya kake wallahi.